Maganin da mace za ta sha don ta samu ciki. Mata da yawa wannan tambayan yana bi a kansu, kullum mata za ka ji suna tambaya wani magani zan sha don in samu juna biyu, wani magani ya kamata in sha don in samu ciki. Saboda me yasa kike neman maganin da za ki sha don ki samu ciki? A tsarin halittar mace mun sani cewa Allah ya halicce ta za ta samu ciki ba sai ta sha magani ba. Abin da kawai take buƙata in aka samu wani abu ya shiga tsakaninta da mijinta, ana sa ran za ta samu juna biyu. Amma to me yasa kuke neman maganin da za ku samu ciki? In ce in dai lafiyanki ƙalau ba za ki nemi maganin da zai sa ki samu ciki ba. To me yasa kike neman maganin da za ki samu ciki? Ina ƙara tambaya, ina ƙara yin wannan tambaya. Saboda in har za ki nemi maganin da zai sa ki samu ciki to tabbas ba ki da lafiya. Me yasa ba za ki nemi maganin da zai magance miki matsalar da ta kawo miki rashin haihuwa ba, sai dai ki ta neman maganin da za ki sa ki samu ciki? I am sorry, ba wai ina abin nan ba, but ina so ku fahimci abin da nake cewa abin ya yi yawa. Shan clomid da kuke da letrozole da abubuwa sun yi yawa. Shi yasa uterine cancer, cervical cancer, ovarian cancer da sauransu sun yi yawa a mata. Hormonal imbalance ya yi yawa. Ba ki da lafiya, nemi maganin da ya kawo miki wannan rashin lafiyan. Kullum tambayanki shi ne, me yasa ba ni da lafiya? Me ya hana ni ɗaukan ciki? Amma da an fara kawai kin je asibiti ba ki al'ada, daga likita ya fara miki magana, abin kawai da za ki fara ce mai, likita ni fa don Allah matsalata in samu ciki. Shi abin da ya kawo miki rashin cikin ba ki neme shi ba. Ba kya al'ada, ba ki period. Sai a ce miki ai tunda ba kya al'ada, ba kya period, to shi kenan ga wannan maganin ki sha, in al'ada ta zo sai ki sha wannan maganin. Ba a magance abin da ke damun ki ba, kuma da yawa 90% ko ni in aka zo DM ɗina maganan kenan, sister me zan sha in samu ciki? Ba ki da lafiya. Wata kawai direct za ta ce min ni na san ban da lafiya amma ina so in yi IVF. Okay. Mata ba su baki labarin cewa akwai masu yin IVF fiye da su 3 ba bai zama? Idan ba ki da lafiya, abin da ya kawo miki rashin lafiyan za a magance. Allah a halittar shi ya sa kowace mace za ta iya ɗaukan ciki in har lafiyan ta ƙalau. So daga lokacin da kika fara neman maganin da zai sa ki samu ciki, dan Allah ki duba me ya kawo miki rashin lafiya, a magance shi sai a nemi maganin da zai sa ki samu ciki. Kuma daga lokacin da kika magance abin da ke damun ki, so tari da yawa ba ki neman magani, ba sai kin nemi wani maganin da za ki sha kuma ki samu ciki ba. In har an magance abin da ke damun ki, ba sai kin nemi maganin da za ki samu ciki ba. Sai dai akwai wasu matan da ko da an magance abin da ke damun su, samun cikin yana musu wuya. Wa'innan matan ina musu recommending za su iya zuwa su je su yi IVF ko IUI, ko kuma za su iya shan clomid ko su sha letrozole, amma sai an magance abin da ke damun su.